Me na fen? Ya za an ɗauke ka drop kuma ka zo ka ɗauki wandan Allah ka ba. Ya wannan ai mutunci ke. Haba ƴan mata, in gwa ɗaya fa za mu je ni da ke. Ƴan mata a dan gari, in ba ku ba gari, sani dai. A duk hanya ɗaya za mu ƴan mata, shi isa aini gaba ɗaya din na zan yi. Shege Aliko, ya turo kenan. Bara mar magana. Ya ake ciki ne gaye, sorry wallahi ba zan samu damar zuwa wajen fim ɗin nan ba. Saboda gaba ɗaya ka gane ni Alinu shi ya ɓata min rai. Yanzu kamar yadda muke da Alinu, a ce wai ni zan zo wajen fim Alinu wai ita wai miliyan 2 za bani. Na yi kama da wanda zan hau kyamarar nan yi aiki na miliyan 2. A yayi wa kansa tun da kaga daman kafin na zo nan Falal ya ɗore ya yi kira na da Adamu Zango. Zan je can Kaduna zan musu aiki amma na fasa na tsaya a Kano. Tsaya gaskiya in sauka saboda ni wani abin ya shi tsaya. Tsaya me na fen? Da Allah ma da sauka da Allah zan fita ka bani guri haba. Sai ni ƴan mata. Kai. Gaskiya ne. Allah bai nawa ne kudin ka ta biya ne ko yaya? Ni fa taimun ne yarinya. Kar ka damu ungo. Ba ka da kes. Ƴan mata biki ji mata ka ta mana. Kai haba ƴan mata. Tun da ka nesa nake ta kwalla mai kira. Da ka ce ni mana ƴan mata. Kai Allah sarki ƴan mata. Ƴan mata da za ki kwantar da hankalinki yanda na gankin nan kyakkyawa. Kin tsaro Allah ya miki sura mai kyau. Son kowa kin wanda ya rasa. Da ba ki gane ni ba ne? Wato ƴan mata wannan shine ainihin gidan mahaifina. Daga gaba ɗaya ƴan uwana da iyayena duka anan muke rayuwa. Wai ina? Ya ina? Wannan mana. Kana nufin nan ne gidan mahaifinka? Allah sarki. Ai ba iya nan ba. Abin da ya biyo tun daga baya har ƙarshen nan inda muka biyo nan duka gaba ɗaya na mahaifina. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kana nufin nan kenan a gidan mahaifinka nake. Wallahi Allah sarki kin yi mamaki ko? To dama haka Allah yake lamarin. Na'am dadi. Hayan me kike ji ne? Wallahi dadi kaga wannan mutumin ne fa tun daga bakin titi yake bi na fa ina kan nafin dadi. Wai ka san me ma ita min dadi? Wai wannan gidan ma wai gidan mahaifinsa ne dadi. Kai ba dan gidan ido gwanan jaki bane? To baran tsamiya? baban yata ne. Sajan. Tol, ya ka zo come call out. Kina so na. Allah ware yan ƙarya. Kama mun wannan yaron. Dadi. Wala ka ci ubansa. Yan mata ki gaya masa kina kaunata kina so na. Ka yaudara? A'a ba fata na kai mata gidan mu ba. Gidan nan tunda nan gidanka ne gidan babanka ne ko? Ya hakuri. Waye baban naka ni ne baban naka ko wa? Sai ka gaya mun waye ubanka. Dadi. Ni ne na san dan gidan ilu gwanin jaki ne kai. Dadi ku ci ubansa. A ci ubansa. Na zo station ma zo na. Ka ubansa mai gadi.